Inda ake mallakar rauhani ba aljani bane ba. Ku gane da rauhani da aljani akwai bambanci. Shi rauhani wata halitta ne da Ubangiji yake yi wacce yake taimakawa bayan Allah na gari. Matuƙar baka da tsarkin zuciya kuma kai ba mutumin kirki bane ba, to ko kai ba za ka iya mallakar rauhanin nan. Iya wanda rauhani yake zo masa mutumin kirki, wanda baya aikata mai aikin sharri, baya ƙarya da sauransu, da duk wani abin da Allah ya hana baka aikata su. To in Allah da in dai har kana yin wannan, in Allah da za ka iya mallakar wannan rauhani. Kada ku manta da duk mai sharaɗi da muke baku, ko in ce izini da muke baku, shine sharing zuwa group 5. Ba da ban ana sharing ba da kai kanka ba za ka samu wannan bidiyon ba. Bayan nan ku ringa mana like yana ƙara mana ƙarfin gwiwa wurin ƙara zakulo muku waɗansu asirarin muna baku. Bayan nan comment da salatin manzon Allah, shi kuma wanda yana ƙara wa sirrin ku ƙarfi wurin samun mustajaba. Kada ku manta wannan sirri na mallakar rauhani shi rauhani ba mala'ika bane ba, kuma ba aljani bane. To don haka yanda zaka mallake shi cikin sauki, wannan sirri ne na bismillah. Zaka roƙe shi cikin sauki, zaka neme shi cikin sauki, kuma ya zo ya maka aiki halal. Rauhani baya shi da cuta, kuma baya son mutum macuci. Yanda ake aikata aikin shi ne duk bayan sallar asubahi ka tabbata ka yi sallar asuba. Duk bayan sallar asuba shi ake wannan sirrin. Ka dan samu fararen kayanka, ka samu turare mai kamshin gaske. Ba faɗa maka irin kalar turare, amma idan dai da san samu ne ka nemi Binta Sudan ko kuma alƙalin goma ko Binta Sudan, ka samu wannan. Sai ka yayyafa akan daddumar ka, sai ka saka a cikin carbinka, sai ka zauna. Bayan sallar asubahi ba, kada ku manta, sai ka zauna ka fara wurdin bismillah. Bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, bismillahir rahmanir rahim, kafa 2000. Kafa nawa? Kafa 2000. Babu ragi ba ƙari, kar ka ƙara ɗaya, kar ka rage ɗaya. Kullum haka za ka ringa wannan wurdin har tsawon kwana 20. Wurdi ne na kwana 20. Wallahi kafin kwana 20 ɗin nan in ka fara, in dai wurdin yana karbuwa, wallahi sati ɗaya na baka sai ka fara ganin abubuwa kala-kala. Kai kana wurdin ma kana jin motsinsu, kana wurdin kana jin motsin rauhanan, kana wurdi kana jin motsin rauhanai, kana wurdi kana jin motsin rauhanai. Haka za ka yi kafin ranar ya bayyanar maka, za ka ga abubuwa na al'ajabi kala-kala. To amma fa idan ba a so ka yi baɗin, ba a so ka ga wannan rauhanan ba, wallahi sai ka fara, kana farawa ka yi 1000 kawai sai dai ka ji bacci. Sun hana ka, ba za ka gani ba, saboda me? Zuciyarka ba ta da ƙarfin da za ta iya ganin su. Don haka idan har ba kai following ɗinmu ba, ya kamata kai following ɗinmu domin samun irin waɗannan asirarun akai-akai. Sunana Mai Salati.